Art Studio ku danna subscribe. Hausa Art Studio naku ne, namu ne, jama'ar Kano da jama'ar Najeriya gaba ɗaya. Sunana Auwal S. Ahmad Ɗanbatta. Jama'a sun fi sani na da Auwal Ahmad Sare. An haife ni a garin Ɗanbatta, na yi makarantar firamare secondary a garin Ɗanbatta, sannan na yi makarantar Rural Information Technology Center da ke Ɗanbatta, sannan kuma na wuce zuwa Sa'adatu Rimi College of Education. Na yi karatu a ɓangaren Fine Art, ɓangaren Textile and Ceramics. Gaskiya ne na tsinci kaina ina wannan harkar ne tun ina yaro karami, kuma daga baya da Allah ya sa ni girma na yi makaranta, sannan kuma sai na dawo na nemi admission a makarantar Sa'adatu Rimi College of Education. Na nemi ɓangaren zane-zane da kere-kere da sauransu, kuma a nan har Allah ya sa ni kammala karatuna a ɓangaren NCE, wanda a yanzu haka ina jarraba wannan sana'a ɓangaren ceramic decoration, calabash decoration, textile and ceramic. Don ga shi nan ma kukan na a gabana ga su nan ina da yi haka ana siya. Sannan ina da ra'ayin in yi waƙoƙi na faɗakarwa da sauransu na abin mamaki, sannan ina da sha'awar rubuce-rubuce kala-kala. Farko dai ita kanta wannan tukunya ina siyo ta dingo da su, ana kawo su kuma ni nake musu fenti, nake musu kwalliya, musu decoration, in tsara duk yadda ya kamata mutane su gani su sha'awa kuma su siya a kwalliya da su a cikin ɗaki da sauransu. Idan an kawo min tukunya kamar yadda na faɗi a baya, na farko akwai brush, na biyu kuma akwai paint oil color, sannan na biyu akwai bead, wannan abubuwan masu kyalli da kuke gani da sauransu, sannan kuma akwai tina, akwai top ball, akwai kuma petrol. Ina amfani da tina wajen ƙara wa fenti na kenan da haske, sannan kuma shi kuma top ball ina amfani da shi wajen liƙa wannan bead ɗin nawa, ko da ka ja ba zai cire gaskiya saboda yana da ƙarfi sosai na sosai. Sannan kuma ina amfani da fetur wajen wanke hannuna da sauransu idan na gama aiki. Ya akwai nasarori da dama da muka samu, ba wai iya ɓangaren zane ba, har ɓangaren waka, domin na taɓa cin award a harkar waka sosai da sosai. Akwai award da aka bani Leading Award da aka bani a harkar waka, akwai kuma wata waka da na yi Sarauniya Murjanatu, na taɓa yin cin a wata akan wannan waka sosai. Akwai waƙoƙi na da yawa da ne, don gaskiya waƙoƙin da ne za su kai kamar guda 30 haka zuwa 40, inda akwai wanda ban ma ɗora ta a intanet ba gaskiya. Kaɗan daga cikin waƙoƙi na akwai wata waƙa da ne waƙar da ita ce abin da kai na ya fi ma kaji babba na aboki, kar ka yi tunanin zuci ba za ta yafe ma ba. Abin da kai na ya fi ma maza ka yi yo azama, mu daina fuskantar sama, ba za na manto ka a can ba. Abin da kai na ya fi ma ka ji babba na aboki, kar ka yi tunanin zuci ba za ta yafe ma ba. Abin da kai na ya fi ma maza ka yi azama, mu daina fuskantar sama, ba za na manto ka can ba. Ta hau sauni ya sanya shaidan a tsakani, na ce ba zan yafe ma ba. Abin da kai na yafe ma ka ji babba na
akwai kalubale da dama gaskiya, ana fuskantar kalubale. Domin lokacin da na fara wannan sana'a, wasu ma da suka ga na zuba kuɗi na a ciki, gani suke na zuba shirme a ciki, gani suke ba wani abu nan samu ba. To amma ni ita sana'a duk yadda take ana buƙatar a ce kana samun wani riba a ciki ko da wani lokaci. To gaskiya ni ina yin sana'a ta ne da kishi, da kuma abin da na taso da kishi da shi tun yarinta. Sannan kuma ina yin sana'a ta ne ba wai don dole sai na samu riba ba, ina yi ne kawai don ina kishin abin da ra'ayin zuciya ta yake so. Gaskiya shi yasa kuma alhamdulillah ana dan samu. Wasu suna ganin kamar aikin banza muke, to amma alhamdulillah duk sai kaga an yi wata ma ba a zo an siya ba. To amma a hakan alhamdulillah ana dan rarrabewa, lokaci ne sun da ba ita kadai aka sa a gaba ba. Sai kaga lokaci ɗaya an zo an siya da yawa, wani zuwan kuma sai ka shafa lokuta da dama baka samu abin da kake bukata ba. Kuma dama ita sana'a gaskiya ta gaji haka. Jan hankalin da nake so in yi wa uwana Hausawa da kuma mutanen ƙasa ta Najeriya, su rabu da wannan abubuwa na turawa na ƙawa da turawa suke yi. Domin su kuma da turawa ba za su taɓa kwaikwayon mu ba, sai dai mu kwaikwaye su. kuma wannan ƙalubale ne a gare mu da Hausawa. Yanzu waɗannan tukunyoyi da kuke gani, bature ba shi da basirar su kwata-kwata. Bature rigolin ya iya ba recycling ba. Saboda haka ina kira ga al'ummar Hausawa ɗan uwana da su dinga riko da kayayyakin mu namu na gargajiya, ba su dinga riko da abubuwan bature ba. Domin mu kanmu namu na gargajiya ya fi na bature kawa da kallo da jin daɗi. Yanzu waɗannan abubuwan aka sa su a wuri, ko gurin tarika, ko gurin falo haka na mata da sauransu, wannan abubuwan in aka sa shi yana da matuƙar kyau sosai. Duba da yadda in ka kalle shi a sama na duk da ba a sa masa fulawa ba, amma an ka kalle shi a haka za ka ga ya burge ka sosai da sosai. To shine wannan jan hankalin da nake so in gaskiya. Domin ɗan uwana Hausawa da yawa gaskiya hankalinsu ya tafi akan kayan turawa da sauransu, kuma waɗannan kayan namu su ne kayan da ya kamata mu yi alfahari da su. Duk wanda yake neman waƙoƙi na da kuma duk wani abu nawa da ya dangance ni, zai iya ziyartar channel ɗina da ke kan YouTube mai suna Awwal S Ahmad TV. Sannan kuma mutum zai iya nema na a Instagram Awwal Ahmad Sale, Instagram ɗina. Sannan Facebook ɗina Awwal Ahmad Sale, mutum zai iya nema na ta wani. To adireshi na kuma inda za a zo a same ni ba ta yanar gizo ba, ina nan a garin Ɗanbattan jihar Kano, a unguwar Kwalawa, a saman benen Alhaji Basi. A nan nake, shago mai lamba 6. Lambar waya ta ita ce 080 60 29 46 63, ko kuma 090 38 38 38 42. Na gode. Ina gayyatar 'yan uwana al'umma Hausawa da ma wanda ba Hausawa ba gaba ɗaya, ku danna Hausa Art Studio, ku danna subscribing, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Hausa Art Studio.